gida har za ka fita? A'a. To ita in je yana. Daman ko ina so in baka wani labari. Me ke faruwa? Wani makaho ne dan iska. Ya ce wai in ya zo zai koya min wai farallan alwala da shauransu. Shi makawan zai koya miki farlan wala. Haka ya ce. A nan cikin gidan kuma ake kaiwa ba can makaranta ake kaiwa ba. Haka ya ce. Abin da nake so da kai ka jima kamar na ji muryar shi. Oke, sautin da shi nake ji ne ma? Eh. To bar dan iska bari ya Bari in shiga daga in ciki. yanzu yawa kana jin abin da zai. Bari ya shigo, bari ya shigo. Akan dafa shinkafa. Akan dafa shinkafa. Akan dafa shinkafa. Salamatu alaikum. Daliti? Wai ka ce mun kawo gidan ko? Ga mu nan kowai gidan. Yawwa Daliti. Abinda nake so da ka matsa da ni kofar gidan. Ka shigar da ni amma don Allah kowa ka ga shigo kamar fito kaji. To wata za mu shiga ba? Tunda ba ka gani. Kai mai kuma Daliti. Ban san ban kofa. To. In dai kai mun fito kawai kai maza ka shiga ka fito da ni ka san ban gani Daliti. Faɗa da ni Allah sa ka nan. A'a, malam makaho. Amma hajiya. Wanda zuwa. Yawwa an tawo hajiya sannu. An fito? Allah ya nufa. To Allah ya ba mu sa'a. Amin hajiya. To mai gidan dai bai nan ko? A'a bai nan. A in ya tafi sai 12. Alhamdulillah hajiya. Kin ji dan albarka. To ai mu shiga mu fara da rashi ko? To shi. A fara da rasu. A fara da rasu hajiya. Ba da rami ko hajiya? A'a. Ana biyo ta nan. Hajiya mu je hajiya. Bismillah ga guri zauna. To hajiya. Kin san ban gani hajiya. Rungume ni kai in faɗi hajiya. Haɗa ni da bango hajiya, haɗa ni da bango. Zauna a nan ne bango. Allah, yawa hajiya. Yawa malam makaho bari a kawo ma ruwa. To hajiya. Ai ko ba ruwa karatun. Hajiya kina ina ne wai? Ga nan kusa da kai ai. Yawa kuma. Ga nan gaban ka a zama. Yawa hajiya. Kika ce ba mai shigowa ko? Ba mai shigowa nan gida. Alhamdulillah hajiya. Me ya faru kuma ake cire riga? A zafi hajiya kuma kin ga so ni kiyo ki haddace farlan alwala kam. Ko ba matsala ai. Gobe ma a uwar ɗaka za a yi karatu na hajiya. Insha Allah. Ni kan da kawo ki. Na miƙe. Yawwa hajiya ke. Abin da nake so da ke da na abin da na faɗi ki faɗa. Ni kuma hannun ki. Ya na ji hannun naki da tauri. Wanka na fito ai. Ba don kan tambaya ta yawa ba yanzu na ji hannun babba kuma hajiya. Haka yake. Allah sarki Allah ne halitta. Abin da nake so da ke za a fara karatu na biya. Duk abin da na faɗi ki faɗi. Kalallaba. Kalallaba sai na kai aya. Kalallaba sai na kai aya. Kalallaba. Kalallaba. Kalallaba sai na kai aya. Kalallaba sai na kai aya. Kalallaba. Ɗanliti? Ta kuma ka yana ka shigo ko? Ɗanliti? Ba ɗan liti ba ne mai gidana ne. Na gaya mai duk abin da yake faruwa. Ungo mai gida. Ɗanliti? Bige shi. Ɗanliti?